kun ga kuɗin da muke da shi a USD 184,844 US dollars muke da shi ana dala 184. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da dawowa wannan channel namu mai albarka. A yau bidiyon da zamu yi bidiyo ne akan yadda ake buɗe demo account, wanda idan mutum yana so ya koyi analysis, technical analysis, to baya so ya fara yi da kuɗi saboda gudun asara, to ya za a yi ya dinga yi kuma da kuɗi amma ba su kuɗi wanda ba za ka iya cirewa ba. To shine zamu bidiyo ga yadda ake a MetaTrader 4 ko 5 ana buɗe demo account wanda suka san forex. To shi ma crypto ana buɗewa ga wanda yake so ya koyi technical analysis kafin ya fara sa kuɗin shi, ko yake so ya backtesting ɗin wani strategy da ya samu ko aka bashi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon, wanda ba su muna subscribe ba dole su danna alamar subscribe din nan, sannan idan wannan bidiyon ya burge ku na so a cigaba da kawo muku irin bidiyoyi makamantan irin wannan, sai kuma na like, sannan ku share ga sauran yan uwanku da abokan arziki. Yanzu abin da zamu yi, bari mu tafi cikin wayar mu, zamu ije link din shi ita wannan extender da za a je a dauko a cikin group da kuma kasan description din bidiyo din nan, wanda da ka danna sunan bidiyo din zai kai ka a ƙasa za ga mun sa ga link, sai mutum ya kunna link din sai je shiga. To yanzu zamu je mu nuna muku yadda za a yi, amma mu link din mu da zamu shiga mu dauko yana cikin WhatsApp ne, ko za ku iya dauko wanda suke cikin WhatsApp group din za mu sa link din a nan, sannan kuma wanda suke cikin YouTube za su iya danna sunan bidiyon zai kai su wurin description. Wurin description din za ga mun sa ga link din nan, sai ku taba shi ku dauko application nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, ga link ɗin nan yace zan sa, za ku gani a ƙasan description ɗin bidiyo ɗin nan, kuma za ku gani a cikin group ɗin mu wanda suke cikin group ɗin mu. Sannan zan iya link ɗin group ɗin ga wanda ba sa ciki, saboda mukan ɗan saka regular update, za ku gan shi a ciki. Yanzu wannan link ɗin sai mu danna shi, ga nan mun danna link ɗin. To kun ga inda ya kawo mu nan. So idan ya kawo muku shi wannan link ɗin ya kawo ku nan, sai ku zo nan ku ɗauka email ɗinku, sai mutum ya sa email ɗin shi. So kamar yadda kuke gani ga nan na sa email ɗina a sama nan, inda aka sa email na sa email ɗina a nan wurin, sannan nan ƙasa inda aka sa password ga nan na sa password ɗina a wurin. So nan inda aka sa invitation code nan kenan, inda aka sa invitation code ɗin nan za ku sa invitation code ɗina ga nan shine 9403950 shine invitation code din nawa kenan da na gayyace ku, wanda za ku iya amfani da shi, wanda za a ba ku in mutum ya depositin zai samu suna ba da kamar $15 na depositin. Ni ma da na kai amfani da link ɗina za a bani wani abu, kuma kai ma za ka iya introducing ɗin mutane ka ita ka ba mutane link ɗinka sai register. So abin da za mu yi nan gaba, sai mu zo nan wurin da aka taɓa inda aka taɓa continue ɗin nan, sai mu taɓa shi. Ga nan yana to za su ce za su tura mana wani code ta email, to sai mu shiga email ɗin mu ɗauko wannan code ɗin. Kamar yadda kuke gani mu ga nan mun shigo email ɗinmu, sun ba mu code ɗin, ga nan za mu copy code ɗin, za mu koma can wurin sai mu sa code ɗin, ga nan za mu paste ɗin shi, za mu iya saving, za mu paste ɗin code ɗin. Bari mu gani, bari mu haddace code ɗin. Ga nan mun saving code ɗin, muna saving code ɗin zai kawo mu nan. Yana kawo mu nan sai mu zo nan wurin da aka taɓa aka danna aka sa open OKX app, sai mu taɓa shi.
Yawwa kamar yadda kuke gani ga nan mun taɓa shi. So ga nan ta buɗe mana, in ta buɗe mana za ta kawo mana wannan interface ɗin. To abinda za mu yi na gaba, za mu zo nan wurin inda aka sa alaman kan mutum ɗin inda na taɓa shi haka. So za mu taɓa shi. So muna taɓa shi zai kawo mu nan. Yana kawo mu nan inda aka sa demo ɗin nan. Sorry. Nan inda aka sa demo ɗin nan. Nan demo trading turn on to trade without real money. Wato kan mu taɓa nan don mu trading ba tare da kuɗin mu na gaskiya ba. Sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi nan zai sa mu kawo waɗannan login digits da muka amfani da shi. Email ɗinka da password ɗinka shi za ka sa a nan. So kamar yadda kuke gani, ga nan mun sa password ɗinmu da username ɗin muka shigo nan, muka danna login zai kawo mu nan. So idan ya kawo mu nan, muna so mu buɗe wannan demo account ɗin nan inda aka sa demo trading turn to trade without real money. Nan za mu zo mu taɓa kamar haka. So muna taɓa shi kamar haka, sai mu dawo nan ɓarayin mu fito. Yawwa gashi mun fito. So muna fitowa nan zai kawo mu nan kamar yadda kuke gani. So zai tambaye mu sa password ɗinmu. Bari mu sa password ɗinmu. Ga nan mun sa za mu danna login. So idan mun sa bacin mun sa zai kawo mana. Yanzu kalli nan wurin. Kun ga kuɗin da muke da shi a USD 184,844 US dollars muke da shi ana. Dala 184,844.30 abinda muke da shi a dola kenan. Wanda za mu yi trading, amma demo trading ne, ba za mu cire kuɗin bane mu je mu yi wani abin da shi. Daga ƙasa za ku ga nan sun ba mu ga BTC, ga Ethereum, ga coin ɗinsu OKB, ga OKT, ga sauran wasu coins da za mu gani a wuraren. To yanzu za mu danna wuraren da aka sa nan, inda aka sa asset ɗin nan. Kun gani? Kun ga inda ya kawo mu. Kun ga nan an ba mu ADA guda 1000. Kun ga su ga value ɗinsu. Kun gani? Kun ga BTC guda 1 an ba mu, ga Ethereum, ga Uniswap, ga Uni, da token ne wanda aka ba mu mai. To kun gani, wow, 555,416 US dollars abinda aka ba mu kenan, wanda za mu yi demo ga baki daya total. Ga su BTC, ga su waye duk ga su nan, ga USDT ha kusan 3000 USDT aka ba mu, ga so USDC da sauran wasu coins. Duk za mu iya zuwa mu trading da su. Mun danna nan Cardano, ga na an sa trade, sai mu shiga wurin trading din. So ga yana buɗewa. So kun gani, za mu iya zuwa mu ce za mu buy ko sell. Ga nan bari mu siya, bari mu sai Cardano. Kun gani, sai mu buy. Kun gani, ga yana an placing order, a order tana ƙasa. Kun ganta, ga tana ƙasa na buy. In za mu siya market price ne nan, sai mu danna wurin limit order din nan, mu zaɓa abin da muke so. Market order muke so, ko stop order, ko trader trigger order, ko advanced limit order. Duk da muke so za mu iya yi a nan. Ga nan mun taɓa nan wuraren chart din nan, wanda zai kawo mu wuraren candlesticks. Ga nan kun gani, ga wuraren candlesticks. Ga nan za mu iya zuwa nan
za mu iya shiga nan ce muna so mu analysis ne. So kamar yadda kuke gani ga nan ma inda aka sa derivatives din nan za mu iya shiga mu future trading a wurin, amma na so baka taba shi. Kun gani gabaki ɗaya zai canza koma perpetual. Ga candlesticks suna ganin su, za mu iya shiga wurin candlesticks din nan wanda da shi za mu iya analysis. Kun gani za mu iya tsuke su, za mu iya ɗauke su, za mu iya buɗa su kamar yadda kuke gani. Za mu iya analysis kuma mu sai coin din ga nan open long, za mu yi longing ne ko shorting ne, wannan duk tools ne da za ka yi amfani da shi ka koyi trading. Kun ga candlesticks din, mutum zai iya zuwa analysis ya duba ya gani zai yi longing ne ko buying zai yi ko shorting zai yi. Sannan mutum zai iya amfani da spot trading, amma wannan kuɗin ku sani ba a cire su, iya nan OKX ɗin za ku basu. Sannan a ƙarshen hint ɗin da nake so in bayar, ita wannan extender da kuka gani manya-manyan an yi ittifaƙi manya-manyan investors suna ga wannan extender su siyayya, kuma mafi yawancin tokens da ake sa su a nan sukan shiga Binance. So yanzu ma akwai wani token ɗin zan ba ku hint akai wanda insha Allah muna tunanin za ki iya shiga Binance, kuma GameFi ne shi ma token ɗin, sunan token ɗin call. Amma bari mu shiga normal OKX mu nuna maka coin ɗin ko yadda yake trading. So in za ku koma baya nan inda aka sa real market ɗin nan sai ku taba shi. So ga nan ta dawo mana asalin OKX ɗin yadda muka sani. So abinda za mu yi nan gaba, bari mu shigo cikin market ɗin nan, sai mu shiga wurin searching ɗin nan, sai mu sa QOL. Sunan take ɗin ga nan kuna ganin call sunan shi. Token ɗin yayi pumping, kun ga sai dai kusa zuwa $1 ma. Kun ga ya kusa zuwa $1. Token ɗin da na kawo shi da na yi posting ɗin shi a group ɗina, yasa an ce yana da kyau ku shiga cikin group ɗina. Na kawo token ɗin a group ɗina bai wuci 0.1 wani abu wuraren nan haka. Kun gani daga nan jiya kenan ya tashi ya zo kusan $1 ne, dan faɗo yanzu yana dan correction, amma har $1 token ɗin ya je. Kun gani to token ne mai kyau wanda za a samu alkhairi da shi sosai, kuma tare insha Allah token ɗin nan zai shiga Binance, kuma wannan GameFi ne token, kuma sai December ka yi launching ɗin. Kuma bari nuna muku wani abu kamar da wannan token ɗin, bari mu danna info ɗin nan. Kun gani in muka yi ƙasa za ku ga nan abin da ya shafi brings GameFi. Kun gani license NFT collection, kun gani native token ne. Kun gani enable users to burn NFT to receive rare collectibles. Kun gani akwai inda za su ke faɗin OKX na ɗaya daga cikin investors na wannan coin ɗin. Kun gani nan ainihin investors include OKX blockchain block dream ventures, na ɗaya daga cikin manyan investors a wannan token ɗin. To saboda yana haka yana da kyau bacin kun yi wannan, kun kalli wannan bidiyon ku je ku dauge ku sayi wannan token ɗin ga yana correction, sai ku dage ku siye shi, ku bar shi nan da shekara ɗaya ko ƙasa da haka zai iya yin abin da AAX ya mana insha Allah. Haka muke fata, saboda haka za ku za ku P2P a Binance ne, sai ku siya Tron, sai ku turo Tron ɗin kuna da na san duk sai yadda ake wannan. In ku turo Tron ɗin sai ku siya Tron ɗin, sai ku siya wannan token ɗin ku adana shi, insha Allah za a samu alkhairi wannan token ɗin. A nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kada ku manta ku mana subscribe, ku mana like, sannan ku share ɗin wannan bidiyon. Assalamu alaikum.